wani gaya ne ma ka so ku yi wani gaya ne ma ka so ku yi Ruba mu asiri gare dauka lawo. An gone zai dawo. Kai. Wato mana ango wai ka koma cikin mana ba ku iya hana ango fitowa ba ba ku iya hana ango fitowa Allah ka shigo mutum. Zai ba ta mai sai na ba ta mai. Sai dan kai ka shiga mota. Ango na san ba hayyacin ka kake zaman ka gama za ka gani. Tunda babu amarya ba tafiya. Ni zan baka amarya ko tunda haka. Amarya tana. Ba haka bane. Kai. Amma na nan garin sai sun wulakanta mu. Nan SK ku zo mu tafi su bar amarya. Ni na nan garin sai sun wulakanta mu. Ya ba zan yi magana ba. Kai ka fahimta ya za a yi kun ga yara